na subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mugun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci tare da Muhammad Rabiu Abuja suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Ma'aruf ya girgiza kai ya ce, "Na riga na gama magana, zina na daina, aure kuma ba zan ƙara ba, na kuma gode da kika kasance mai fahimta ta, kin ƙara tabbatar mini da cewa ke masoyiyata ce ta haƙiƙa, kin ƙara samun wata daraja a wajena, na gode da baki tashi hankalinki da nawa ba. Na kuma ji nasiharki, Allah ya yi miki albarka." Ya yunƙura ya tashi cike da kunya, ya taka kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya fita zuwa ɗakinsa, zuciyarsa tushe da tunani kala-kala a game da matar tasa Samiha. Idan ban da zuciya da sharrin shaiɗan, ai bai kamata Samiha ta sami irin wannan sakamakon daga gare shi ba, domin ta yi masa halacci matuƙa da gaske. Ta zaɓe shi a lokacin da ba shi da wani gata sai Allah. Ta mai da shi mutum mai cikakken daraja lokacin da kowa ke kallonsa a mahaukaci saboda tsananin zafin talauci. To jama'a, da dai a ce Ma'aruf na tunawa da irin wannan kullum, to da bai kasance mai ha'intar Samiha a bayan idanta ba, ko tuban nasa zai ɗore, ko kuma tubin muzuru ya yi oho masa. Ita ma can Samiha a ɗaki yana fita ta ƙara rushewa da kuka. Me ya fi wannan cin rai da dasa baƙin ciki ne ga matar da ta san mijinta yana neman mata? Ta yi addu'ar Allah ya sa ya daina, Allah ya dawo da shi kan hanya, domin har yau har kwanan gobe tana son Ma'aruf, tana ƙaunarsa, tana buƙatar samun ɗorewan zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aurenta. Amma ta rasa dalilin da ya sa take samun matsala da kasa yiwuwar hakan. Iya ƙoƙarinta dai tana yi wajen tabbatar da hakan. Matsalar dai tana wajen Ma'aruf ne da yayar Sahabi. Dole sai da haɗin kansu sannan za ta mallaki zaman lafiya da kwanciyar hankali da take mafarkin samu a cikin gidanta. To, Allah ga marainiyar baiwanka nan. Washe gari gaba ɗayansu suku-suku suka tashi, babu aiki, amma gaba ɗayansu a ɗarare suke da juna, sun kasa sakewa a tare, tamkar ba mata da miji ba waɗanda ke ƙaunar junansu. Shi dai ɓangaren Ma'aruf kunya ce kawai take ɗawainiya da shi, ita kuwa mamakinsa ke hana mata sakin jiki da shi. A dalilin haka ne ya sa Alhaji Ma'aruf ya tsirar ma kansa tafiya zuwa Daura. Sai da ya gama shiryawa tsaf, sannan ya same ta kwance a kan kujera mai zaman mutum biyu. Ya kira sunanta, ta amsa lokaci ɗaya, tana ƙoƙarin kallon ya ce da ita, "Zan tafi Daura na duba su yaya Habi, ko kina da saƙo zuwa gida?" Idanta a kansa ta girgiza kai, "Ba ni da wani saƙo, Allah ya kiyaye hanya." Ta ce, "Amin, na gode." Lokaci ɗaya yana mai ficewa daga falon. Ta bi shi da kallo, hakanan ta ji ta sa ma kanta zargin ko ba Dauran ma zai tafi ba,
duk sai ta ji ta samu kanta cikin damuwa. Matsalar kenan ai, duk inda ma'aurata suka yi sakaci da suka fasa yarda a tsakaninsu, to katuwar baraka ce za ta samu, domin kullum za su kasance cikin zargi. Auren ko da duk akwai zargi, ba a samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsa, har gara ma a ce a rabu zai fi. Dr. Samiha sam ba ta samu kwanciyar hankali ba, tunaninta ko yana can wajen wata ne daban, domin dai ita zina tana da wuyar bari ne, kayan kwalliya kuma daɗi gare shi. Ganin ta kasa sukuni ne ya sa ta yi kiran ƙaninta Nafi'u a waya, ta ba shi umarnin ya duba mata gidan yaya Habi ya ga ko Ma'aruf ya je, domin dai zuwa lokacin ta san ko gaban Daura ne Ma'aruf ya riga ya isa. Tana gama gaya masa, Nafi'u ya ce, idan saƙo za a gaya masa, ki faɗa kawai na je na gaya masa, domin tun ɗazun na ga wucewarsa zuwa cikin gari, lokacin ina bakin titi na kai gyaran mashin ɗina. Dr. Samiha ta saki ijiyar zuciya gami da rufe idanuwanta ta ce, a'a bar shi ma kawai, na ma tuna babu amfanin ka gaya masa tunda ya riga ya isa Dauran. Ya su Hajiyan ne, lafiya ƙalau. Gwaggwa Saude ce dai jikinta ya motsa. Dr. Samiha ita ma ta nisa ta ce, ina jin cikin satin nan da zai kama ya kamata a kawo ta asibitinmu ne domin a duba ta sosai. Nafi'u ya ce, yayi Samiha, ciwon gwaggwafa sai dai haƙuri, domin ya riga ya haɗa da tsufa ne. To, don ya haɗa da tsufa sai a kasa nema mata magani. Nafi'u, zan zo na taho da abata domin a duba min lafiyarta yadda ya kamata, kuma ka je ka ce ina gaida ita sosai da sosai. Cikin dariya ya ce, to yaya zan shaida mata, na gode. Daga nan suka ajiye wayar, sai a lokacin ta samu nutsuwa sosai a tare da ita. Mijinta ba ƙarya ya yi mata ba a wannan karan, inda ya ce za shi nan ya tafi. To, Allah ya sa ya ɗore, amin. Ga Alhaji Ma'aruf kuwa yana can ɗakin yaya Habi, kasancewar ya tadda ta da baƙuwa Hajiya Laminde, ya sa suna gaisawa, ya ce zai je ya dawo ne. Yana fita Hajiya Laminde ta dubi yaya Habi ta ce, ni ko Hajiya Habi, kullum kamata ya yi ki dinga godewa Allah da ya baki ƙani mai so da ƙaunarki tare da yi miki ladabi da biyayya. Inda wani ne yadda yake ganin ya mallaki zare yana da naira, yaushe zai dinga yi miki ladabi haka, balle har ya dinga rawar kafan zuwa gaida ki kullum. Yaya Habi ta yi murmushi ta ce da ita, Hajiya Laminde kenan, har kin bani dariya wallahi. A ladabi da biyayya da soyayyar da yake nuna min, baki ga komai ba ma wallahi, tunda matarsa ta shiga tsakanina da shi, a kuma irin halaccin da ne masa a rayuwarsa. Idan na ce maki dole ne ya yi min biyayya, to ban faɗi daidai ba ma. Hajiya Laminde ta ce, kayya Hajiya Habi, banda ɗan yau, rabu da ɗan yau kawai, Allah da kawai ya ɗora ki a kansa. A haka ne kike gane matarsa ta shiga tsakaninku? Idan kuwa haka ne, da shi kuwa wani irin biyayya yake maki ne? Ta yi dariya ta ce, biyayyar da duk wani ɗa mai albarka yake yi wa iyayensa, irin ta yake yi min a kullum. Irin halaccin da ne masa, idan bai yi min biyayya da kyautata min ba, ai ya yi min mugun butulci. Hajiya Laminde ta ce, halacci, halacci, wai ke ko wani irin halacci kika yi ma wannan ƙanin naki ne? Ina kwaɗayin in sani ne ma. Ta buɗe idanuwanta sosai tana kallonta ta ce da ita, ban yi mamaki ba Hajiya Laminde da baki san irin rayuwar da muka gudanar a wannan garin ba. Kafin Allah ya taimake mu, mu kasance mu ma mutane ne masu cikakken 'yanci kamar kowa. Tunda auro ki aka yi, ba haifaffiyar garin nan ba ce ke, domin in dai ke 'yar garin Dauran nan ce, ya ci ki san irin rayuwar da muka yi, ko da labari ne kuwa. Hajiya Laminde ta matso tana kallonta ta ce da ita, na ji kin ƙara kwaɗaita min son jin ainihin labarin rayuwarki, don Allah ki gaya mini. Yaya Habi ta ƙara yin murmushi ta ce da ita, kada ki damu, yanzu ko zan warware miki komai. Ta ce, yauwa Hajiya Habi, na kuwa gode, ina sauraron ki. Yaya Habi ta gyara zamanta tana kallon Hajiya Laminde. Menene asalin su Ma'aruf Nasir Daura ne?
Malam Safiyanu wanda aka fi sani da Malam Gambo ɗan asalin garin Katsina ne. Bayan rasuwar mahaifinsa shine ya biyo mahaifiyarsa garin Daura, kasancewarta 'yar asalin garin Dauran. Ita ma Allah bai ba ta tsawon rai ba ta rasu. Yana saurayi a da ya koma Katsina wajen ƙanin babansa ne, amma ganin babu wanda zai iya ɗaukarsa ko zama da shi duk sun juya masa baya, sai ya dawo Daura ya ci gaba da zama a gidan gadon mahaifiyarsa. Bai da wasu shaƙiƙan dangi, kowa hidimarsa kawai yake yi, ma'ana kowa tashi ta fishe shi. A haka har Allah ya taimake shi ya auri Saratu, wacce ita ma agola ce a gidan sarkin noma. Bayan aurensu Allah ya azurta su da haihuwar ɗa namiji wanda ya sa masa sunan mahaifinsa, wato Kabiru. Daga nan sai da aka jima sannan suka haifi mace, ita ma sunan mahaifiyarsa ya sa mata, wato Safiya. Tunku daga kan Safiya ba su ƙara haihuwa ba, ta tsaya musu cak, sai kawai suka juya gaba ɗaya wajen tarbiyyar 'ya'yansu guda biyu. Kwanci tashi har Safiya ta kai munzalin aure ta zama budurwa sosai. Manema suka yi mata ca, ciki har da jikan sarkin noma Bashir, shine kuma mahaifiyar Safiya da mahaifinta suke so, tare da kwaɗayin aura masa 'yarsu, ko ba don komai ba don dangantakar da ke tsakanin mahaifiyar Safiya da gidan sarkin noma. Ta ɗayan ɓangaren kuma Malam Gambo yana ganin ci gaba ne a gare shi a ce 'yarsa ta auri jikan sarkin noma a matsayinsa na wanda bai da komai, ko banza dai ya san zai ji daɗi. Idan 'yarsa na neman albarka dole ta dinga bashi abin duniya idan ta auri jikan sarkin noma. Gaba ɗaya sun sa buri da tsananin son su auren Safiya da Bashir, domin suna ganin shi ne rufin asirinsu auren. To ashe ba a nan gizo ke saƙar ba, domin Safiya kallon mahaifinta kawai take yi, domin ita tuni ta riga ta gama yi wa kanta zaɓi. Sun daɗe da faɗawa duniyar soyayya mai zafi, ita da wani matashi mai suna Nasiru. Maraya ne gaba da baya, wan tsohonsa Malam Mati ke riƙonsa a lokacin. Bai da wata sana'a tun bayan kammala makarantar sakandarensa, sai ya koma yana ƙodago a gonakin mutane. Idan damina ta wuce kuma yakan yi dako ne da sauran ayyukan ƙarfi domin samun ɗan kuɗin da zai iya kashe gararin gabansa da shi. A cikin haka ne Allah ya ɗora masa tsananin son Safiya, ita ma haka. Jininsu ya haɗu har suna tunanin babu mai raba su sai Allah. Don haka ko da mahaifan Safiya suka buƙaci ta faɗi wanda take so, maimakon su ji ta ambaci Bashir, sai suka ji saɓanin hakan. Wai Nasiru yaron da bai da komai ba kuma ɗan kowa ba ne. Nan da nan suka harzuka suka buƙaci lallai ta dawo hayyacinta, domin ba ta da miji sai Bashir, komai abinta kuwa. Tun Safiya tana ɗaukar al'amarin mai sauƙi ne, har dai ta ga alamar ba sauƙi, ta nemi Nasiru domin neman mafita. Kusan hankalin Nasiru ya fi na Safiya ma tashi, domin a ranar bai yi bacci ba, kwana ya yi cikin tunani. Abu fa ya ƙazanta, har ta kai Malam Gambo da kansa ya samu Malam Mati ya ce ya ja ma Nasiru kunni ya fita daga harkar 'yarsa, domin ya riga ya yi mata miji. Idan kuma ya ƙi, duk abin da ya biyo baya shi ya jawo kansa. Malam Mati ya ba shi haƙuri da alƙawarin zai ja ma Nasiru kunni. Hakan ko aka yi, ya kira Nasiru ya yi masa faɗa sosai akan ya rabu da Safiya, tunda an riga an yi mata miji, ya nemi wata. Idan ko ya ƙi, to zai zame hannunsa akan duk wani al'amari na rayuwarsa. Dalilin hakan ne Nasiru ya kwatanta rabuwa da Safiya, amma ya ji ba zai iya ba. A cikin haka ne kwatsam aka sanya ma Safiya rana da Bashir. Wannan shi ya fi komai tayarwa da Safiya da Nasiru hankali. Sun ci kuka tamkar ransu zai fita. Safiya ta shiga ciwo, shi ma Nasirun gashi nan ne dai kawai. Biki na ta tahowa, suna neman mafita. Daga ƙarshe dai suka yanke shawarar su gudu kawai, su bar garin, su je wani wajen a ɗaura musu aure. Aiko hakan aka yi.
Sauran mako 2 ɗaurin auren Safiya da Bashir, Nasiru ya gama haɗa 'yan kuɗaɗensa da kayansa suka shirya lokacin da za su haɗu da Safiya. Yammacin ranar wata Laraba ne Nasiru da Safiya suka tattara suka gudu suka bar garin Daura ba tare da an ɗaura masa aure ba. Wai fahimtar hakan da mahaifin Safiya da gidan sarkin noma da gidan su Nasiru suka yi sai hankali ya tashi. Aka shiga neman su amma ba sa nan, babu labarinsu. Nan da nan mutanen gari aka ɗauka duk inda aka zauna maganar Nasiru da Safiya sun gudu ake yi ba tare da an yi musu aure ba. Allah kaɗai ya san halin da suke ciki, domin dai tarayya mace da namiji ba za ta yiwu ba sai shaiɗan ya shiga tsakani, an shiga wani hali. Waɗannan maganganun da jama'ar gari ke yi ita ce ta ƙara tunzura mahaifin Safiya, ga zafin ɓatar 'yarsu tare da wani ƙato, ga zafin surutan mutane a kansu da 'yarsu da ya dame su, don wasu ma cewa suke yi karuwanci kawai ta tafi yi, ba wani abu ba ne. Maganganu dai na ɓatanci marasa daɗi, har ta kai fita yana neman ya gagari Malam Gambo, balle Saratu. Da gaba ɗaya ta rufe zuwa gidan suna da gidan biki, kasancewar gidan biki da sunan duk a nan surutan suka fi yawa. Baƙin cikinsu da ya ƙara tsananta, komai baƙi suke ganinsa, domin dai a wannan lokacin ba a saba yin abin da Nasiru da Safiya suka yi ba. Mugun abin kunya ne a ce 'yarka ta gudu a dalilin saurayi, ko da ita kaɗai ce kuwa ta gudun, ballantana da saurayi. Don haka abin ya zama abin tsegumi da ya maɗiɗi. Gaba ɗaya garin Daura ya yi musu zafi, sai ɓoye kansu suke yi daga fuskar jama'a. Su kuwa su Safiya da Nasiru ba su tsaya a ko'ina ba sai wani gari Kiru. A nan suka yada zango gidan limamin garin. Alaramma Kasimu ya amshe su sosai cikin mutunci da karamci, kamar yadda ya saba tarbar jama'a masu matsala, haka su ma ya tarbe su. Safiya gurin iyalansa ya tura ta, a yayin da ya tsaya tare da Nasiru. A nan suka yi sallar isha'i, sannan suka dawo zaure suka zauna, sai da suka gama cin tuwon dawa miyan kuka suka natsa. Sannan Alaramma Kasimu ya buƙaci jin dalilin zuwansu garin Kiru, suka kuma sauka a gidansa. Nasiru ya karkace ya shararo wa Alaramma ƙaryar cewa iyayensu ne suka yi alkawarin haɗa su aure. Sai da auren ya rage 'yan kwanaki sai hatsarin mota ya ritsa da mahaifan nasu duka, kasancewar su abokanan juna ne, sun tafi duba wani abokinsu marar lafiya ne. Da mahaifan Nasirun da na Safiyan kenan, shine a hanyarsa ta dawowa suka samu hatsari, babu wanda ya sha. To bayan haka ne sai danginsu suka warware baikon da aka yi musu, suka ce ba za su aura musu juna ba. Dalilin hakan ne yasa suka gudu, domin suna son su cika wa mahaifansu burinsu, su kuma cika ma kansu. Dalilin su kuma na sauka a gidansa shine domin kasancewarsa malamin da ya san addininsa, yake kuma taimakon mutanen da suke cikin matsala. Shi yasa suka zo domin ya taimaka musu, ya ɗaura musu aure, idan kuma da hali su ci gaba da zama a wajensa har zuwa wani lokaci. Jin maganganun Nasiru a natse, babu alamar kame-kame, balle a ce ma ƙarya yake yi. Don haka ya samu kansa da tausaya masu maraicin da suke ciki, ya kuma yi alkawarin ɗaura masa auren, tunda mahaifansu sun amince tun kafin su bar gidan duniya. A dalilin hakan ya kwantar da hankalin Nasiru, ya kuma yaba masa akan ba su biye ma shaidan sun ɓata rayuwarsu ba. Maimakon hakan ma sai suka ƙara kwaɗaitawa da san tabbatar da sunnar ma'aikin Allah. Ya ba shi aron wani ɗaki da yake bayan gidansa, aka yi ɗan gyare-gyare. Mako 2 da zuwan su garin Kiru, Alaramma Kasimu ya ɗaura musu aure a bisa sadaki Naira 8,000. Nasiru ya biya a irin kuɗaɗensa ya tara ya taho da su. Da su Safiya ta sayi wani ɗan gado, Alaramma ya taimaka mata da katifa. Shikenan amarci yakan kama, komai a can sun manta da mahaifansu, sun manta da mahaifarsu Daura. Suka ci gaba da rayuwarsu a garin da ba su da kowa sai abokanan arziki. Daga farko rayuwarsu sun yi ta cikin jin daɗi ne,
tare da faranta ran junansu. Amma da tafiya ta yi tafiya, lokacin har Safiya ta samu cikinta na farko, sai al'amarin ya canza salo. Kullum faɗa ba gaira ba dalili, gaba ɗaya ba sa ganin mutuncin junansu, kowane lokaci sai masifa suke yi. Alaramma kullum yana cikin alƙalanci ne. Matsalar ɗaya ce, ita ce Safiya tana ganin Nasiru baya kyautata mata ne, bai damu da ya biya mata buƙatarta ba, ko da ya samu kuɗi sai dai ya yi ta harkarsa shi kaɗai. Shi kuma a nasa ɓangaren Nasiru yana ganin ta marar godiyan Ubangiji ne, mai neman tashin hankali da rashin son zaman lafiya. Dalilin masifa da tashin hankalinsu kenan, wanda shi kansa Alaramma ya fara gajiya da wannan halayen nasu. Bayan ta haihu aka sa ma yarinya suna Habiba. Fitina kamar za ta yi sauƙi, amma ina, sai komai ya ƙara rincaɓewa. A haka cikin wannan jarabar Safiya ta ƙara samun wani cikin, wannan karan namiji ta haifa, wanda mahaifinsa Nasiru ya sa masa suna Ma'aruf. Gaba ɗaya daga Habiba har Ma'aruf babu wanda aka yanka wa ragon suna, duk da a lokacin Nasiru yana da rufin asirinsa, kasancewar Alaramma ya yi masa hanya ya samu aikin koyarwa a wata makarantar firamare. Ana biyansa albashi, amma ko rigar kirki 'ya'yansa ba su da ita. A dalilin hakan ya sa ɓacin rai da tashin hankali ya ƙara kunno kai, ba sarki sai na Allah. Wannan aure mai cike da fitina haka ya ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin da Habiba ta cika shekaru 10. Ma'aruf yana da shekaru 3 a duniya. A wannan lokacin ne Safiya da Nasiru suka samu gagarumar matsala a tsakaninsu. A dalilin wai zai ɗauki Ma'aruf da wannan ƙarancin shekarun nasa ya kai shi almajiranci. Ita kuma Habiba zai bawa wata hajiya mai kuɗi ne a nan kirin da take da wajen sai da abinci. Wai tunda bata taɓa haihuwa ba, zai bata Habiba halak malak. Dama ba tun yanzu gulmace-gulmace ke zuwa kunnen Safiya ba, kan cewa can wajen wannan hajiyan yanzu Nasiru ya koma, ba abin da baya yi mata. Bata gasganta ba sai yanzu da ya kawo wannan maganar. Ta ga dai me suka hada da hajiya Tinene, ba dangin iya babu na baba, balle a ce haka kawai sai ta bata 'yarta. Nan fa masifa ta tashi, tamkar za su ƙona ɗakin da suke ciki. Daga bisani ya tabbatar mata da cewa ba hajiya Tinene Habiba babu fashi, kamar yadda kai Ma'aruf almajiranci shi ma bai fasa ba. Idan kuma bata sani ba ta sani, auren hajiya Tinene zai yi. Hakan ya ƙara tunzura Safiya. Abin ba zai yiwu ba ne ta yi kishi da sa'ar uwarta, domin dai hajiya Tinene ta girmishi kansa Nasirin nesa ba kusa ba. Don haka Safiya ta ci kwalar Nasiru akan bai isa ba, ya kuma yi kaɗan ya ce zai auri hajiya Tinene, ya kuma mallaka mata 'yar da ta haifa da cikinta. Babu kunya babu tsoron Allah, ba tuna baya saboda tsabar mungun butulci irin na Nasiru. Ya ce ya saki Safiya, kuma idan za ta tafi ta zube masa 'ya'yansa, kada ta tafi masa da su, ko ɗaya ba zai bata ba. Wannan al'amarin ya girgiza Safiya, don kuwa sai da ta yi 'yar ƙaramar hauka saboda gigita. Hakika Nasiru bai ci kaɗan halas ba, lallai kuma sakayyar baƙin cikin da ta sa mahaifanta ne, ɓacin ransu da fushinsu da ke kanta duk suka ja mata wannan abubuwan. Ta bijirewa zaɓin iyayenta, ta bi zaɓin son zuciyarta ne. Yau ga abin da hakan ya haifar a gare ta. Bata samu komai a aurenta da Nasiru ba, sai masifa da tashin hankali. Fitar Nasiru daga gidan, Safiya ta samu Alaramma akan buzunsa da kuka tun kafin ta zauna ya ɗaga mata hannu. Rai a ɓace ce, ke, ni na gaji da wannan fitina taku, ku ba ku gajiya da faɗa ne wai? To ni dai yau na gaji, kada wanda ya ƙara kawo min ƙarar ɗan uwansa. Taimako ba hauka ba ne ai, idan kuka yi wasa, ɗakin ma da na ba ku aro zan tashe ku a cikinsa, ko na samu sukuni. Cikin kuka ta ce, ai ta faru ta ƙare ma, Nasiru ya riga ya sake ni, don haka kafin na tafi na ga ya dace na gaya maka gaskiyar lamarinmu,
domin duk abin da Nasiru ya gaya maka shekaru da suka wuce ƙarya ya gaya maka, ya faɗa maka ne kawai saboda mu samu cikar burinmu na auren juna. Sannu akan hankali ta gama warware wa Alaramma komai. Iya fushi da ɓacin rai Alaramma yayi kuma da na sanin ɗaura musu auren da ya yi tare da basu masauki. Ya ce, to, kin ga dalilin da ya sa kuka rasa zaman lafiya da junanku kenan. Shi ɓacin rai iyaye babbar illa ce ga 'ya'yansu, masifa ce. Yau da a ce biyayya kika yi musu, kika auri zaɓin nasu, da ba za ki ga wannan ba kwata-kwata. To yanzu ina za ki da wannan yaran naki? Cikin kuka ta ce, gidan zan tafi gaban iyayena, amma ya ce kada na tafi masa da 'ya'yansa, wai zai ba wa wannan Hajiya Tinenan Habiba, shi kuma Ma'aruf zai kai shi almajiranci. To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. Ga dai asalin yaya Habi da Alhaji Ma'aruf na fitowa sannan akan hankali. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.